Muna son za mu yi bayani akan ƙungiya da ake kira Jigon Hausa, kuma lokacin nan za mu yi magana ne akan me ake ce ma ƙabila, lokacin nan kuma me ake kira zuriya, kuma lokacin nan me ake kira gida, kuma daga cikin ƙabila ɗin nan me ake kira ɗaki. Saboda dan mutane za mu san wannan fashin baki don su gane su tantance. Na farko dai kalima Hausa kalima ce ta samu asali bisa cewa mi kamar ka ɗauki gishiri ne ka zuba shi cikin kwano sai ka zuba ruwa, da sannu gishirin nan na kan narkewa, shi na kan narkewa har shiga mai ko ina, shine ma'anar kalima Hausa, kamar cikin wani littafi da ake kira mujri an ka bayyana. Na biyu kalima Hausa, in an ce ma Hausa shine yare din, magana ita ce Hausa. Kada an ka ce Hausawa to su ne ƙabila din wanda ana iya samun maza da mata, ana iya samun wansa miskilun, ma'ana wanda shina da azzakari shina da farji, ana iya samun kuma wansa kamilun wanda zan samful ne bai da komi, kenan su ake kira Hausawa, kenan halitta kenan. Lokacin na in an ka ce wane ne bahaushe, infiradiya kamar an kaɗaita namiji wanda zamo namiji na, kadan an ka ce bahaushiya kenan an ce mace, kenan an ka komo sai an ka ce a'a ƙasar Hausa. Me ake nufi da ƙasar Hausa? Kenan wurinsu na asali ko kuma wurinsu wanda suke zaune ko sun saye ko sun gada ko kuma nan sun ka tashi, na ake ce ma ƙasa ko wuri. Lokacin nan shine ake kira da gida ko kuma wurin da suke zaune. Kadan mun ka ta yi cewan Hausawa, kadan ai magana kan da mutum ya zama Bahaushe cikin ƙungiya, duk mutumin da ya kasan an kai ya zan ga matsayin shi na Bahaushe, in dai uban shi Bahaushe na bisa ga dokar wannan kungiya tamu, to ya kasance Bahaushe ko da uwar shi ba Bahausa ba ce. A ka'ida kamar yadda addinin Islama ya bayyana, zaman ɗa uba ne ga tabbatar da zuriya ta cewan wane wajen uba ake ɗauka. Kenan duk Bahaushe in dai uban shi Bahaushe na a cikin ƙungiyar Jigon Hausa, kenan muna fatan cewan Bahaushe ne. In ka ɗauki annabi Adamu alaihi salatu wa salamu, da Allah ya halicce shi kadai Allah ya halitta, da baya halicci Hawwa'u, kenan Adamu shine ya kasance uba ga Hawwa'u. Bayan haka nan sai an ka dinga samun kissa ta cewan samuwar ɗan Adam har ya kai halin da muke yanzu. To nan za mu yi bayani ne bisa halitta. Ya za ka yi ka mallaki ɗan ɗa har ɗan ya zan naka ne? Akwai dokoki kamar kala 7. Dokar farko dai dokar al'ada, ya ɗa zai zama ɗan ɗanka al'adance. In an ce al'ada ba karuwanci ba ne. Misalin akwai al'adu ga al'umma ta yadda za a yi ɗan ɗan ya zamo naka tsakaninka da mace. Na farko akwai dokokin al'ada wanda suka tabbata ma ɗa, in mace ta ɗauki ciki ta ce a'a al'adar mu ta ƙabila kaza wani ne ba ɗa, to doka ta bashi wannan ɗa, kenan ya zamo kenan wannan mutum shine a uban wannan ɗa. Kenan in namiji ne ya zamo Bahaushe misali. Doka ta biyu sai dokar addinai. A dokokin addinai, addinin Islama ya an ka ɗaura aure bisa ga ƙa'ida an ka biya sadaki, mace ta riga ta zo gidanka kuma kun kai sunna ta aihi ɗa ya zan kawu ya wuce wata 6, doka ta ce addinance ɗan ɗanka ne. Kenan in an ka samu ɗashi ake kira kanunatu a da yaron dokokin addinai, kenan sawa'un ita doka addinin ta ba mutum wannan ɗa. Lokacin nan sai doka ta 3 da ake kira kanunatu daula, dokar ƙasa. Nan gare mu in ka zo ka yi zai kwanciyar da mace a dokokin ƙasa ka samu ta ciki, to dokar ƙasa ta ce ɗan ɗanka ne saboda kai ka kwanta da ita ba wanda